Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na muhallinmu. Kamar da yadda ku sani, shirin muhallinmu shiri ne da kan yi tattaki a hukumar kare muhalli ta jihar Katsina don bankaɗo irin ayyukan alkhairi da take yi yau da kullum. Wanda a wannan sati in Allah ya so ya yarda za ku gamu tare da Alh Rabilu Garba Abdulkadir na sashen bincike da tsare-tsare. Amma kafin nan ku dan saurare mu. To jama'a barka mu da dawowa. Barka da zuwa wannan fili. Barka ka dai. To alhamdulahi shi wannan sashe naka na bincike da tsare-tsare shin menene ayyukan shi a cikin ita wannan hukuma ta kare muhalli ta jihar Katsina? An kirkiri shi wannan sashe nawa na bincike da sabbin tsare-tsare, development na sabbin tsare-tsare, an kirkire shi ne domin a samu daga wasu problems da suke accumulating na agency a abin nan ɗinsu a ga an yi controlling ɗinsu saboda ba ta touch na modernity. So ganin hakanan ne aka tsaya aka diba aka ga cewa ya kamata a hito da shi a samar da shi saboda mu samu mu keɓo su irin waɗannan problems wanda suke developing wanda da ba su zama mamu matsala sosai ba a cikin society. Matsalan kaman shara da ake kwashewa daga cikin gari mun yi mata wurare da kwai wurare designated wurare da ake zuwa aje a ziddar da ita, to amma a lokacin ana ziddar da ita tana nan kamar indiscriminately, tana ta in iska ya taso ya kwashe ta ya kai can ya kwasa ya kai can. So ana dan samun problem da ita, mutane wani lokaci ledojin da still za ka ga dai mun dai raba ta da cikin gari ne on the interim, amma daga karshe za ka ga ba a samu aka yi abin da ya kamata da ita ba. To duba da wannan challenges din sai muka kirkiro da shi wannan sashen mu ga yadda za mu yi control abin, and at the same time mu ga cewa mutane sun amfana da abin. To shine aka kirkiro da shi. Abubuwan namu sun karkasu gida daban-daban. Da kwai ita sharai wadda in an kwashe ta daga nan cikin gari an hidda, yanzu an gina mata wuri, gwamnati da taimakon gwamnati an gina mata wurare inda muke kai ta mu keɓe kuma inda muke recycling ɗinta. Mun samu dama ta ita wannan gwamnati mai ci yanzu wadda ta bamu muka developing hanya wadda kuma leda wadda ita ce dama babban matsala a cikin duka abubuwan. Yawanci shi in an kwashi wannan shara an kai ta waje mostly muna combating ɗinta ne zuwa taki, to amma leda ita ce babban problem saboda ita is non-biodegradable, ba ta narkewa ta bi ƙasa nan da nan, it takes time. Saboda haka nan to yanzu gwamnati ta shigo cikin abin, muka kai mata proposition ɗin da ke gare mu, suka sanya muka yi demonstration, muka diba muka gani aka hito da wata sabuwar hanya wadda ita leda za mu iya controlling ɗinta. Sauran abubuwa da ke ciki kamar su ƙarhe, da masu wannan yan karahuna da ake samu da kai mutane wanda suke suna amfani da su, shi kuma takin muka zo muka yi organizing in such a way that mu gyara shi, mu kara mashi efficiency, mu saida ma manoma. To kamar da yadda za ku gani nan gaba, misali idan muka je wuraren da ake yin wa'annan abubuwan za ka ga kowane irin meja din da ake dauka kan shi, amma bari mu fara daukar su da guda kaman part din shi leda, saboda ledan nan ta zama tana da challenge sosai. Saboda haka based on wannan abubuwan ita leda da muka zo muka hido ta daga farko, sai muka realizing based on research inda muka yi cewa da kwai abubuwa da yawa yanzu da duniya ta ci gaba ake amfani da leda ana yi, kamar masalan yanzu misali wanda muka fara yi farko kamar yin wannan interlocks. Idan aka yi amfani da ita maimakon a kona ta, ka san ita problem ɗinta idan ka kona ta ta hidda maka carbon dioxide ya ta yi sama, idan ka batta cikin ƙasa non biodegradable tana iya shekara 75-100 ma tana nan wurin cikin ƙasa ba ta lalace ba, kuma kowane daga ciki yana iya zama matsala. Saboda haka shi wannan situation din yanzu shine za mu yi melting ɗinta ba tare da mun ƙone ta ba. Idan aka yi melting ɗinta za ta canza form, za ta canza daga yadda take dinnan da elasticity, za ta ɗanyi tauri,
but at the same time za ta yi producing wani abu wanda kuma za mu iya zuwa mu yi paving ɗin hanyoyi da shi, ko kuma ultimately nan gaba ma by the time da muka gama developing abin mu sosai, tunda alhamdulillah mun samu goyon bayan gwamnati na approving. Yanzu misali muna kan stage in sayan machineries wanda za mu yi aikin da su already. So by the time da muka yi developing ɗinta ma ta kai haka nan mutane za su ga abin kai tsaye, duk da yake cewa yanzu wuraren da muka fara amfani da waɗanda muke da su yanzu ba wurare ne wanda mutane suke mu'amala da shi yau da kullum, saboda haka tana iya yiwuwa ba za a samu abin nan shi ba. Waɗanne irin nasarori ne kuka samu akan wannan shi sashi naka? Na farko dai yanzu na farko maimakon da yadda take mutane, wannan is evident, mutane da suke wucewa yanzu kamar misali a nan cikin metropolitan township na Katsina sun san cewa muna da wurare inda gwamnati ta taimaka da taimakon gwamnati aka securing ɗinsu, aka gina su yadda idan mun kwashe shahara daga nan mun je mun kai can ba za ta zama mai illa ga gonakin mutane ba, kuma ba za ta zama mai illa ga al'umma ba. Na harko kenan. Na biyu, a wurin kuma yanzu maimakon kawai conventional ka bata nan wurin da a yi ruwan sama, wasu abubuwan waɗanda suke da abin nan harmful effect ga mutane su shiga cikin ƙasa su licin su tadda ruwan sha ko kuma wani abu haka nan, to kuma an gano hanyoyin da za a bi at the same time kuma a raba su da nan wurin while generating ana dan generating wani profit da su. So wannan ina ganin shi, ina viewing din shi a ci gaba. Da mutane abin da suke yi shine idan muka je muka kai ta muka aje inda muke ziddawa kamin prior to mu yi land filling, sai su rika zuwa da motoci suna ɗiba suna tafiya da ita. A cikin wannan wanda suke ɗiba da ita suna tafiya da ita gonar, sai su je gonakinsu sai su zuba residual ledojin da ke da kwai da sauran duk irin su abun nan dinnan metals dinnan, heavy metals dinnan wanda suke suna da illa ga mutane, to kuma sai su koma abin nan su shiga society. Wani kawai zai cire ya aje gehen gonar shi, tunda shi dai kawai zai amfani da tsuran takin ne ya bau irin wa'annan abubuwan, to kuma sannan sai kaga kamar yayi extending abin ne kawai. So yanzu abin da muke shine muna rauraye shi takin, mu hidda duk wa'annan abubuwan, mu san cewa mun abin da din shi yadda ba zai zama harmful ga society ba. The only abin da zamu bari a nan wanda ultimately zamu yi land filling din shi da sauransu shine wa'annan abubuwa da muke ganin is not fit a basu su shiga cikin society, to su kamar irin wa'annan muna hidda su. To kamar ledoji wa'anda mun san suna ɗaya daga cikin matsaloli na ko kuma matsalolin da kan sa muhalli ya zama yayi bakaka haka yayi rashin kyau, shin wane irin mataki kuke ɗauka da ita leda? Ai tukunna ma in Allah ya da nan gaba leda sai an baka kuɗi da kuɗi ka tafi kana neman ta ba za ka same ta ba. Yanzu alhamdulillah mai girma gwamna ya ba da approval din wa'annan kuɗi, nake gaya maka wa'anda za a sayo su wa'annan machineries da za mu yi aiki da su. Manya-manyan injina ne wa'anda za a yi wannan aikin da su. Insha Allahu by the time da muka zo muka yi installing wa'annan injinan muka fara aiki, mun riga mun dan yi gwaji, mun dan saya daga hannun mutane, an riga an ga yadda abin nan din yake. Mun yi demonstrating, dama mun dan ba da sanarwa kwanakin baya in kana iya tunawa a gidan rediyo, muka zo muka rika sayan ledojin nan muna aunawa da kilo don saboda mu san approach din da ke da kai, kuma mun gwada shi wannan su wa'annan abubuwa kamar road pavement da muke so mu yi da shi, saboda kamar yadda na ce maka a baya, ita wannan leda is non biodegradable, sannan kuma tana da very long lifespan. Saboda haka da by the time da ka juya ta kai wannan abubuwan da ita, kamar shi kai corrugating roof ɗinka da ita ko kuma kai road pavement ɗin da ita, da kwai chance ɗin za ta iya ɗaukar lokaci sosai ana amfani da ita ba tare da ta yi wani abu ba. Mun raba ta da jikin inda za ta je ta zama harmful, ta yi degrading ɗin ƙasa, ta lalata ƙasa ko ta jawo wani erosion ko ta blocking ɗin hanyoyin ruwa. Sannan at the same time kuma mun ba ta wani aiki inda za ta zo ta gyara gari, mutane su amfana da ita. So kaga wannan an samu ci gaba a nan wajen sosai. Kamar yadda za mu nuna muku nan gaba, za ka ga process inda muke bi na ita wannan leda, yadda muke kokari muna controlling ɗinta, muna sourcing ɗinta directly daga cikin gari. To amma a nan akwai wani hanzari ba gudu ba. Shi wannan concept ɗin an yi shi ne saboda a cire leda daga jikin society.
muna compensating din yara waɗanda suka ɗauko ledojin nan suka kawo mu saya. Su yaran nan yawanci ba su da wani source ɗin su producing ɗin leda. Idan muka ce ma yaro ya zo ya kawo mu leda mu saya, zai bi kwararo lungu ya tsinto abin shi sanya cikin buhu ya taho mu da ita. Ya rage namu in mun zo nan wurin mu sotin mu gyara mu san irin wanda muke so daga ciki da sauransu. Dubara kenan. To amma in ka bada announcement sai ka zo sai ka tada mutumin da ke da gidan ruwa wanda shi ma ya kamata a ce ya yi putting in ga society ɗin da yake generating wani abu daga jikinta. To kuma sai ya yi buhunan nashi sai ya taho mu da sunan wurin. Ka gani ai akwai dan abin nan, saboda dan wannan kuɗi da ake bada as incentive yaran nan ana dan taimaka musu, su ma ana dan tallafa musu, ana koya musu sana'a tun suna ƙanana. To yanzu shi wannan kaga ya zama raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki kenan daɗa. Kana nufin ka ce mani leda za a iya maida ta interlock kuma a hau kuma kwari zai samu kwari kamar wancan? Yawwa, to shi wannan interlock alhamdulahi kamar yadda nake maka bayani, kamar yadda wannan leda take lokacin da duka canza mata form, duka wannan abinan polyethylene products ɗin, duk lokacin da ka canza masu product kai heating ɗinsu suka canza form daga yadda suke, suna they tend to su ƙara ƙwari saboda wannan elasticity ɗin zai ragu nasu. And at the same time mun goda su motocinmu irin waɗannan manya ma suna ta bi bisa su ba abin da suka yi yanzu kusan sama da shekara guda kenan yanzu da muke abin nan prototypes ɗin wanda muka yi kuma ba wani abin da ya same su insha Allah. Wani irin kira ne za ka yi ga al'umma kasancewar suna da ko kuma suna son ƙarin bayani akan yadda kuke wa'annan al'amura na kuma musamman shi wannan sashe naka? Yawwa, goyon bayan da muke kira ga mutane a nan shine ka san mutum kullum yana son sauki a rayuwar shi ta duniya, to amma idan aka lura da dalilin da ya sanya muke yin abubuwan da muke yi, ya kamata mutane su lura da cewa ana yi ne don gaba. Gwamnatin nan Allah ya taimake mu, gwamnati ce wadda take tana hangen nesa da har take sauraron irin waɗannan abubuwan, irin waɗannan shawarwarin idan an bata su, to ya kamata a goya mata baya saboda duka mu samu mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shara idan mun batta mu ne dai za ta dawo muwa ko kuma 'ya'yanmu za ta dawo muwa ta zo ta takura musu. Wannan taki da muke raurayewa muna saidawa, ya kamata mutane su daure su rika sayen shi dai wannan raurayayyen, kada su zo su biye ma wasu ɓata gari inda misali in an kawo shi kamin a gyara a ce a malam wani ai wannan shi da ke gare shi, wancan shine mai arha, bari mu baka shi ka tafi ka je ka zuba. Haka nan wannan to duk effort ɗin da muke yi din nan sai ka gani ya komo kuma ya zama effort in futility. Yawwa. To alhamdulillahi mun gode. To jama'a, a duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na wannan satin, sai kuma idan Allah ya kai mu sati mai zuwa ko dai mu ci gaba daga inda muka tsaya da Alh Rabilu Garba Abdulkadir ko kuma ku gamu da wani babban bakon. A madadin kamfanin Bluesound Studio da ma'aikatan shi, ni Balarabe Kabar nake cewa mu haɗu sati mai zuwa idan Allah ya kai mu.